Yeah, it's your boy, Bashir El-Muaz. cikin kogin kauna mallakar kishi ne burina a yau a ce mun auren kauna Khadija. Auren kishi ne ke yin buri, kaunar kice ta yi tasiri a cikin jini take yin kari, fuskar kice take annuri, ni tun da ke nake yin marari. Farin cikin raina baby ta hau tattauna, idan nake kuna na dace ta hau muradina. Cikin sama ta yankin zarce kamar ta ruhina. Fage na ƙauna na dace, ƙaunar kisa ta sa in lauce, kamar kiya zan in mance in dai na gankirai zai huce. Tell me what is in why you have to live there. It's no one I love more than you. I will give you everything you want, everything you want. I'm a big boy, so my baby, don't let's get the moon the top. Baby girl, I'm headed to the top. Everywhere I go, people love me. I'm the man of the people, baby. By the way, I go buy design. I love me like it, nake magana. Idan na dusa da sasa a can kwana, ba na harkar yaran lunguna. Zara kai bin zagaya nahiya, ni da ke mu ji daɗin duniya. Akwai kuɗi har bankin duniya. Mata suna gidan sunana, ni ke kaɗai da ke kallo. A yau kina dama na haske a zuci zai kallo, tauraruwa cikin ruhina, fuskar kina da Bashir El-Muaz sabon mawaƙi ne, kuma waƙoƙinsa akwai hikima da basira a cikinsa. Shi yasa kullum nake dan sauraron waƙoƙinsa, nake dan samun relief, saboda akwai waƙoƙinsa na soyayya, akwai waƙoƙinsa na rayuwa, akwai waƙoƙinsa na faɗakarwa, ilimantarwa, abubuwa da dewa. Gashi yaro ne ƙarami amma kuma Allah ya masa fikra na basira, na ƙirƙira. Saboda haka Bashir El-Muaz, Allah ya taimaka, Allah ya bada sa'a.